ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله. يومنا الشاهد وتر رمضان جراء النبي صلى الله عليه وسلم دبدا لديه دا 40 wanda ya dace da 12 ga watan hudu shekara ta 2022. muna ci gaba da tafsirin alkur'ani mai girma a cikin suratul muhammad sallallahu wassalam. Jiya mun tsaya daidai faɗin Allah subhanahu wata'ala yaqulu alladhina amanu laula nuzilat sura idza unzilat suratun muhkama wa dhukira fiha alqital wa aita alladhina fi qulubihim marad ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف. Ana abin da ya dacewa da su ya yi cancanta da su shine ta'a, biyayya, yin biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, biyayya cikakkiya shi ya dacewa da su. Da zan yi cewa don menene ba a saukar da sura ba wadda za a ta yawon yaki, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin wata aya wa aqsamu billahi jada aymanihim la in amartahum la yakhrujun qul la tuqsimu ta'atun ma'rufa. Sallati da Allah cewa matukar rantsuwansu cewa da za a umarce su da wurin yaki da sun hita. Allah ya ce ku bar rantsuwa, biyayya dai sananniya ita ke nema gare ku. Inna Allah khabirun bima ta'malun. Allah subhanahu wata'ala masani ne game da abin da kuke aikatawa. Haka nan ma Allah subhanahu wata'ala ce fa aula lahum ta'atu. Abin da ya dacewa gare su shine biyayya ga Allah subhanahu wata'ala wa qaulun ma'ruf da kuma sananniyar magana. Mana abin da ya dacewa gare su zamanto masu ladabi da biyayya a cikin halin da ake ciki, ba wai neman cewa a ce wurin yaƙi ba don mi ba saukar da sura wanda za ta zaburar da mutane su ta yi wurin yaƙi, wurin jihadi ba. Mutane zamanto dai masu ladabi da biyayya, in haka ta faru din ya shi ke da, in ba ta faru kuma a bar nema. Fa'iza azama al'amuru, idan al'amari ya yi ƙarhi, Allah ya saukar da sura ɗin wadda a cikinta akwai bayanin ta ya wurin yaƙi, to yaya kenan yaƙi ya halarto falau sadaqullaha, a lokacin in sun yi ma Allah subhanahu wata'ala gaskiya lakana khairan lahum, to da ya kasance shine mafi alheri gare su. Sai Allah ta'ala ya ce fal asaitum in tawallaitum, balashin kuna fatan in kun ba da baya, kuna tsammani kuna sa rai cewa in kun ba da baya an tufsiru fil ard, za ku je ku yi banna a cikin ƙasa. Banna cikin ƙasa shine zubar da jini, zub da jini da sata da fashi da makami da ayyukan ta'addanci daban-daban shine banna, ko kuma bata addini, ka bata ma mutane addini, babban banna ke a raba mutane da addini. Babu ɓannar da ta kai wannan, a zo musu da wata aƙida wadda ba ita ce aƙidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, tauhidin da ba shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba, addinin da ba shi bane addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba. Banna kamar wannan, ko kuna fatan in kuka juya kuka ƙeta ya wurin yaƙi ku je ku banna a cikin ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, kuma ku zubar da jinanan ku, ma'ana ku koma zuwa ga rayuwa ta jahiliya, rayuwa ta gargajiya.
wadda babu sanin ya kamata a ciki, ba sanin abin da ya dace a ciki, kuna so ku koma irin wannan rayuwa.